Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma. Sunana Ali dan Inuwaka, wani ku fi sani dan gata yabo mai sabitaji. Ina sanar muku da sabon shirinmu da zamu fara, fasahar al'umma. Shiri ne wanda zamu ringa kawo muku abubuwa da dama na fasaha, kamar su koyar da ku yadda za ku kare WhatsApp naku daga hackers ko Facebook da sauransu. Da irin wannan abubuwan zamu riga koyar muku a wannan YouTube channel KAWO TV Plus. Kar ku manta kuma na subscribe, sannan ku danna ƙararrawa yadda ta sanar da ku da zarar mun dora. Na gode. Kar ku manta sunan YouTube ɗin KAWO TV Plus. Ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, ku yi share. Na gode. Da ni ne naku Ali dan Inuwaka, dan Atebo mai sabitaji. Dukan fulci na annabi ne. Za mu fara shirin nan ba da jimawa ba, duk lokacin da za mu fara a satin nan za mu fara. In za mu fara zan dora muku. Na gode, sai an jima.